yi mana sai a yi bikin ɗin biki heran maulidi za a kashe kuɗi sau biyu kar a kashe kuɗi sau biyu kuma duk za ga duk kashe kuɗin dan bikin za a yi ba dan maulidin ba ne. Allah kai in bana kai bikin bari Allah sa ba bikin mu gani ai biki daban maulidi daban duk girman annabawa Allah baya hada su a cikin Qur'ani da shi balle biki ka hada da ma'aiki kai mahaukacin wani gari ne ai ba ka yi mutunci ma ake ba ka bar ganin wai kai haka wallahi ba mutunci bane zan gaya maka gaskiyar magana ka hada wanda ka duba da yake magana kan annabawa wai da kazallahu misaqan nabi'i ne ce nabi'ina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum wa rasulun aka kira su annabawa aka kira shi wa rasul bace sun waja a kun nabi'un ba ka ga inda bambance su da yazo zai magana ulul azami duk darajar su sai yake cewa wa minka wa min nuhin kaga min din an faɗe to ma'aiki tashi minka bai ce wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam ba a'a sai ce wa min nuhin aka sa musu min daya aka kada su da min guda daya min nuhin ba ce wa min Ibrahim ba kuma a'a ɗaya ta ishe su minka shi kadai ne wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryam kaga inda Allah yake bambanci ma'aiki tsakanin shi duk annabawa da ya hada sunan annabi Ibrahim da ma'aiki a waje daya sai ce inna aulan nasu bi Ibrahima kaga yake fada Ibrahim lallazina tabu'u wa hazan nabi da wannan annabi Allah baya hada shi amma in ga Allah ya hada a ma'aiki da wani to da Allah ne ya hada sai ya hada shi da kanshi kan ya yadda ya hada shi ka duba yace wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdu bai ce ahaqqa tasniya ga sunan biyu ne fa wallahu wa rasuluhu suna biyu aya kaidar larabcin ka kawo suna ka ce ahaqqa an yurduhuma kaidar larabci kenan ahaqqa an yurduhuma amma sai ka ce wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu lamirin mutum ɗaya ne lamirin mutum ɗaya ne da Allah da annabi amma ya Allah ce a yadda da shi wani wani yake ce wato ya allazina amanu sajibu lillahi walin rasuli kaga suna biyu zai ce idza da aku subhanallah in ya kira ku da hankali ya ce idza da awaku in suka kira ku da'awa ku ya ce idza da'anku in ya kira ku wani wajen sai sake cewa wa Allah ya sake cewa wa ma'aiki wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu Allah ya wadata su annabi ya wadata su min fadlihi ba min fadlihi ba min fadlihi daga fadalan shi ka duba in Allah yana magana sai ga yace adiullaha wa adiur rasula ya kawo da'a tashi yace nan mana da da'a amma sai yace wa ulul lamri ba wa adiu ulul amri ba su da'a ta su a karkashin nan su kisha in sun ce Allah ya ce nabi ya ce sai ka bi in ya bar abin da Allah ya ce nabi to ulul amri ba su da biyayya ya zama ke gaya mana karara la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq amma ga da'a ta ma'aiki ga da'a ta annabi in Allah ya ce ayi sallah yau ma ke ce kakkai to yau sallar sabo ce ta zama sabo Allah ya ce ayi alola ma'aiki ya ce ayi shafan kai ayi kurkura ayi shafan kunne to dole ka bi Allah
ka bi annabi a ciki. An fahimta? To Allah baya haɗa annabi da wani har abada. Shugaba alayhi salatu wasallam Allah ba haɗa shi da wani. Wani wajen sai yake cewa atiullaha wa rasulahu, ku bi Allah wa rasulahu, kawai ma sai haɗa su anan. Ɗa'an ma ba daban-daban bane. Atiullaha wa rasulahu da annabin shi. Wani yake mun yi illaha wa rasula, wanda ya bi Allah war rasula ya bi manzan ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Ka gani sai ka annabawa daban, aka annabawa daban war rasula. Ka duba da'a wani wajen sai ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, waliyinku mai rike al'amarinku mai gyara muku hidima Allah ne wa rasuluhu. Ka gani a kalmar sabo man ya asillaha da annabi shi. Subhanallah. Wani wajen Allah saki idan ya kawo kai akwai inda mamaki kawai sai Allah ya ce mashi kawai man yi rasula. Wallahi ba Allah bai taba halakar da gabatar da makhluki akan ubangiji ba, amma yau gashi ya gabatar da ma'aiki man yi rasula faqad da Allah, wanda ta yabi manzon Allah ya bi ma. Ka duba wani wajen ma duk Qur'ani kaf babu inda Allah ce a bi shi ya shiru. In dai da'a ce ta biyayya, in ya kawo sunan shi to sai ya kawo annabi. Bai taba yin magana a bi shi babu annabi ba, bai taba yi ba, bai taba yi ba cikin Alqur'ani. Amma sai gashi kuma wani wajen ya ce a bi annabi kuma bai kawo sunan shi ba. Ya allazina amanu aqimus salata wa atuz zakata waɗi'ur rasula, ku bi annabi, ku bi manzan, in ji Allah, ku bi shi. Wani waje ya kawo shi alamiri wa in tuɗi'ihu da tuɗi'ihu, annabi ne, da za ku bi shi za ku shirya. Ka duba na ga ma'aiki ba haɗa shi da wani, ba haɗa shi da wani. Ya sa ka ce idan an mahu za'iru, idan mai ziyara ya nufi annabi a Madina, fala ya shiri kuma a gairahu, kada ya haɗa wani a zuciyar shi tare da annabi a wajen ziyara. Akwai wani nashi a garin Madina, ko malaminka na garin, ko shehinka na garin, ko wani naka da kake ganin girma a duniya na garin, karka ce zan je Madina in ziyarci annabi daga nan ziyarci wani. In kai haka kayi mummunan ladabi, kai ba kowa bane a cikin soyayya. Dolen ka ba shi kuma gare ba a tara annabi da wani. Ko da Abubakar a garin, akwai Umaru a garin, ba za ka ce zan je Madina zai ci manzon Allah zai ci Abubakar ba, kai saba haramu ne ka faɗi wannan. Kai ladabi ba. Ma'aiki kai tsaye za ka tafi Madina dan shi. To ina kuma wanda ya shiga Madina dan kuɗi, neman kuɗi ya kai shi, waya dinga hada da ziyarar ma'aiki, kai ka ji baki daji. Wanda bai je Madina ba sai dan kuɗi. Akwai suna nan za su je har cikin garin Madina wai kuɗi aka je nema, ba fa ma'aikin ya kai su ba. Amma ga ya sana ce kullum a masallaci ma'aiki muke sallah, kai tuku da Allah da ka san abin da kake ma kama yi magana. Kullum a masallaci ma'aiki muke sallah, wallahi kuɗi ya kai ka. Barkaji da yaran ya bar samun kuɗin za ka rasa shi a garin. Wajen waye zo? Haka gani, sau da ka ba a haka maki. Wannan dalilin za ka ga, to karkace za ka haɗa shi da biki. Abinda na kawo mana wannan misalan, dan wasu mu suna gaban za a kyauta, gaskiya suna su'ul adabi. Gaskiyar magana, ana su'ul adabi. Kai tafiya a ma'aiki tafiyar gaske. Kai kai tafiyar da'awa, dan akwai masu san annabin da'awa. Akwai san annabin da'awa, fa ma buddaki wa sadiqil hubbi bisawa. Mai da'awan san annabi da mai san annabin gaske ba su zama daya. Akwai wanda yan da'awa ne suna nan wani lokacin kamar sun fi yawa ma cikin mutane. Yan annabin baki. Akwai su dan suna nan ba. Yan da'awan annabi. Tasin nabiyya wa anta tuzhiruhu bahu.
هذا الأمر بالقياس بديء لو كان حبك صادقا لاداته إن المحب لمن يحب مطيع شاس النبي وأنت تظهر حبه هذا الأمر بالقياس بديء لو كان حبك صادقا لاداته إن المحب لمن يحب مطيع haka ake maki daga uwa lallai annabi sai an dage ba wai da awa bace in fadin baki ne kawai cewa san annabi da baki ya yiwu ai ina kan kujerar na yan ya gance ni ne gwamnan Jigawa bai faɗu ba ya yiwu ai bai yiwu ba amma faɗa kan ya faɗu faɗin annabi a baki akwai faɗa lallai akwai faɗin mu ma muna son annabi sannan akwai maulidin na gaske akwai maulidin na da'awa dan akwai bawan Allah da ya taba mafarkin ma'aiki yana shi babban bawan Allah ne duk shekara sai ya yi maulidi sai ya sa ranar maulidin shi kafin maulidin ya zo sai mafarkin ana yin maulidin an taru ana ta maulidi yana cikin mafarkin da ya mafarkin zai ga ma'aiki zaune a filin maulidi a kofar gidan shi yau ga ma'aiki a wajen maulidi shi a mafarki sai ya taho ya gaida su ya gaida shugaba ya gaida shugaba Allah ba shi izinin yau ma'aiki magana da gaida shugaba sai ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya Rasulullahi kana zuwa maulidi irin wannan namu na kankana sai ma'aiki ce ai ba maulidin da ba ni zuwa duk maulidi da gani na zuwa sai yayi ma'aiki ga mashi wata magana yace matukan an yi da ikhlasi a mafarkin malamin nan na faɗa a ranar na fahimci shi akwai maulidin da ba ikhlasi kenan tunda ka ji ma'aiki ya gaya mar to ko wanda ba ikhlasi manufan mai shi Allah kaɗai ya sani ko ma'aiki ba zai zo wannan ba ya gaya mar yace duk maulidi zai je amma matukan an yi dan Allah shine ma'anar ikhlasi matukan an yi dan Allah maulidin zan zo an fahimta sai yake ce ma'aiki ai sai ma'aiki yake ce mashi ai din maulidi da za ka gani zan zo ya ce kai karshe ma duk mutanen da za zo wajen ni nake gayyatar su ma'aiki ya san masoyin shi sai maka dalilin labarin ya zo kunnen ka ana maulidi a gari sana sai maka dalilin da za ka ji labari ana maulidi a waje kaza jin nan ya gayyace ka za ka tashi ka ji kana son zuwa gayyatar maki ne gayyatar maki ne kamar yadda in an saka karfe jikin magana disu ya isa karfen ya taurare ba zai kama wannan ba dole zai tawo magana disu ya kama shi ba ka ake ba to haka maki alayhi salatu wassalam yake to kaga ashe maulidi in zami mai ikhlasi mu yi dan Allah mu nufi girman ma'aiki in za ka je maulidi ka nufi girman ma'aiki kawai saboda ga yan tantance wannan mafarkin wannan bawan Allah ba karamin magana bane ba kuma karamin abun lura bane da ni kan ba na tsammanin maulidi za a iya yi ba dan Allah ba a zuciyata ban taɓa tunanin wannan ba wallahi gani nake duk maulidi dan Allah ake amma kan mafarkin wannan bawan Allah sai na anan na fahimci ashe a kutun da yace matukan an yi da kilasi an yi dan Allah in dai dan Allah kai ma ke ce zan zo za ka yan uwa mu dage mu tsaya wa ma'aiki ya tsaya mana in tansurullaha yansurukum wa yasbita qadamakum in aka tashi ka tsaya kuma karkace wa maulidin da nake faɗa karkara da biki a'a duk maulidin da zaka yi in ma zaka nemi albarkan aure a ce za a yi aure a wajen mauludi wannan ba hana ba amma ka tabbatar da a zuciyanka wannan taron ba dan aure za ka yi ba abin da ke maka nufi ina maka nufi ka tabbatar da ba dan aure za ka yi taron nan ba duk abin da za ka kashe ba dan aure za ka kashe ba in kuma ka san ba za ka iya ba to ka ware in ba za ka iya ba to ka ware dan ka ɗauke karfasa game da cin dankali
yi mata cin dankali mana ka gani ba sai ga tsaya kawo waye ba. To ka gani haka abin yake, in za a iya warewa to ka ware, ai za ka iya zuciyarka za ta iya tsayuwa haka to kai. Amma maulidi iya abin da Allah hore maka, babu ka'ida da sai kayi kaza maulidi ya yiwu. Abin da kawai zai yiwu ka yi dan Allah. In Allah ya hore maka iya abin da ka samu, iya Allah ya maka shaida abin da ke aljihunka iya kudin fiya wata ne ka sai aka raba kowa ɗaiɗai a wajen, shikenan iya arzikin ka kenan. Amma kada ka yi fakin ɗin kuɗi mai yawa ka aji ga ranar kuɗi. Barin gaya maka duk kuɗin duniya na annabi ne. Duk wanda kaga an bashi arzikin na ma'aiki ne daga taskar shi ce. Allahumma salli wa sallim ala dal'atil haqqi bil haqqi kanzil a'azami, kanzil a'azami ifadatika minka ilaika. Daga wajenka ya fito wajenka zai koma. Duk kudin duniya na annabi ne, kuma sai ka ki hidiman nashi ya taso ka je kashe mishi. Wani mutum zai aure, rasa kudin aure, ya ce wa ma'aiki, ya ce mashi, ya zo ya gawa ma'aiki, ya rasa yadda zai. Ma'aiki ya ce ka je wajen Abubakar ya baka kudin sadaki. Raƙumi Abubakar zai bashi. Ya zo sai na Abubakar, ce ma'aiki ya ce ka ban farin raƙumi mai kyau. Sai Abubakar ya ce mai kace? Ma'aiki ya ce ka ban farin raƙumi mai kyau. Shi mai kake faɗa ne kan? Ko ba za ka ban bane, ka ce baka ji ba, ai ka faɗa mana. Shi ne shugaba ya kowace ka ban farin raƙumi mai kyau. Ya ce wai me kake faɗa ne? Shi da Abubakar ba za ka bani ba kenan. Ai ma ke turo ni, ba za ka bani ba kenan, zai ce zo kayo kan kasara. So na yi ka faɗa so 100, duk da yin ka faɗa raƙumin daban ne. Amma ga shi da ka tsaya so 3. Yanzu raƙuma 3 ne kawai naka, ni bukata na ka faɗa so 100. Duk faɗa ɗayan kai raƙumi da ka faɗa so 100 wallahi raƙuma 100 zan baka. Duk faɗa ɗaya raƙumin shi daban ne, saboda sanin waye shugaba. Amma ɗan adam idan biki ya same shi ko hidiman gidan matar shi, Allah zai kashe kuɗi babu taraddudi, mutsike zai ta yi. Amma wani a maulidi sai fa ya daure, sai ya daure zai kashe, amma ba yana ta tunani. Ai fadar bege ya gaya maka wanda yake ta'awo a san shi. Don ka gani har ma yake ne maka ke taraddudi, na yi ko na yi, na yi ko bari, ya zan yi kaza kaza, in na yi kaza. Annabin wallahi baka hawa layi ba. A gaya maka kai kunun bayan ludayi ne, baka iso ba tukunna. Annabin na yi ko kan na yi. Ka tuna biki ya samu mai biki, ga yadda ake barin dukiya, ka rantse da Allah mutum babban ma'aikaci ne, ya yi fakin tewa, ya aje kuɗin. A yi ta yi, shi ne kawai kargo shayaɗa. An taso kaza za a ceto bayar, kaza za a ceto bayar, ba ran da za a ce babu kuɗi saboda ana bikin wani ko wata. Ina gaya mana wannan don kowa ya kwanda shirin kishin ma'aiki a zuciyar shi. Ina son mu cazu ne, mu san aikin da ke gaban umance maulidi. So ɗaya ake ba shekara, ba duk wata ba ne. So ɗaya ba za ka ma'aiki ba rana? Wadata ba ta zama ɗaya ba, amma Allah ya san iya wadata take hannunka, mu ba shaidu ba ne. Allah ne shaidarka, annabi ya san iya wadata take hannunka. Ko kuma ga ana maulidi na haɗaka ko na zawiyanmu, a'a za a yi maulidi na garinmu, a'a za a maulidi na anguwanmu, kaga ana har haɗa kuɗi. Wani zai iya ba da 5,000, sai ga ya ware 1,000 ya bayar. Wani ma 500 zai ba shi a yi haƙuri da wannan. Wa kake faɗa ne? Ka tuna ma wadda kake gaya mawa. Ka tuna wadda kake gaya mawa. Taron wa aka ce za a yi ne, har ka ce a haƙuri da wannan. Da ka ware 4,500 da ka aje, wato 5,000 sun yi wa annabi yawa.
ko ka faɗa ko karfaɗa fassara ka kenan. 5,000 to sun mara yawa tunda za ka iya wannan 500 ɗin ya mara yawa ba zai iya hidiman 500 saboda babu. Amma har ga Allah ko wanda za su ba da 5,000 ba abin da ya shafe su cikin sauƙi za su, amma ba su iya ba. An yi tanadi wai dan nan gaba ko a gaban me za a yi a gaban uku. To bari gaya maka abin da ke gaban mutuwa. Baka sani ba akwai mutuwa. To wannan abu da ka tara ran da zaka shiga kabari da shi zaka shiga ne? Ka gani? To ai kai wa ma'aiki duk abin da ka bai wa manzon Allah zaka ga mutunci, ka tura shi lahira ne. Zaka ga ninkin abin da ma'aiki zai maka. Wanda duk ya takaita hidima sai ya ce zai yada. Haka sai yayi ya ci zai yada. Na ga yan uwa mu tsaya. In an ce annabi mu tashi da gaske. Gwargwadon samun mu mai ma'aiki hidima. In za ka iya yin kunu mai siga ka bai wa mutane ka tsaya iya fiya wata to ka takaita. In za ka yi shinkafa da mai da yaji Allah baka damar da za ka iya ka tsaya a kunu ka takaita. In za ka yi shinkafa da miya ba nama ka tsaya a mai da yaji ka takaita. In za ka yi mai da nama ka tsaya a miya kawai ba nama ka takaita. So da haka hidima ake wa shugaba da gaske. Hidima ake shugaba. Malikul Muzaffar na Masar sanda ya fara maulidi a duniya, har yau ban ji an yi maulidi mai kashe kudin shi. Wani sarki ne yana da wasanni, wani malami ya zo ce mashi, malam ya ce wa sarki ka dinga shirya maulidin annabi mana. Ya ce to shi kenan, bai taɓa samun wannan shawarar ba ne. Take ya bar wancan ya dawo kan maulidi, sai malami ya rubuta mashi littafi na tarihi ma ke ce wannan a karanta filin maulidinka. Abin da ya sayi littafin ya ce ya kawo mashi ne gudumawa, ya ce to ni kuma saya zan yi. Abin da ya sayi littafin ya sayi littafin naira miliyan 60. Ya ce ai kudin littafin ma'aiki ba karamin sai ake mashi ba. Naka nake da kishi ni kuma irin nawa duk littafin tarihi manzala na je kasuwa zan saya, wallahi ban taɓa tayawa ba. Kana gaya mun haka zan baka dan ba zan taya ba. Inda ka faɗa akwai wani littafi mai wahalar samu, na je na nema na aika Kano, duk Kano aka rasa littafin. Ni kuma na matsu da littafin na tarihi maza Allah ne, sai na ga wani abin mamaki akan littafin. Na nema babu, sai na je Sara, na je yan littafin ya ga littafin, sai na ɗaga littafin ka duba, sai ce mai littafin nawa wannan littafin, idan da ya ce mun 10,000 zan bashi. Sai ce mun bashi 500. Ni kuma ne mamaki kudin 500 kawai. Sai ce mishi 500, ni ce na rage maka naira 100. Ni mamaki nake, shi kuma ganin yake littafin ya mun da ya ce ya rage na 100. In sake magana kuma na mamaki na shiru don kare kara ragewa, don ya tawaye ni ɗauko 500 na bashi, sai ɗauko jaka ya ban, ya ce ya ƙara rage min 100. sai ce mishi wai littafin nan a ina ka samu? Kakan je Kano saro da tafi, a ina ka samu? Ya ce ba Kano ya samu. Ce a ina ka samu? Ce wani mutum ne zo bai san mutumin ba, ya kawo mashi littafin ya ce ko zai saya, amma bai taɓa ganin mutum ba, ya kawo mashi ne. Ko ba taɓa samun wanda ya taya littafin ba, tun da yake hannun shi da aka wurin wani ya taya ma ba, ya daga a gani ma ba a yi. To ka duba, to da haka idan za ka tashi, Shehu Ibrahim da ya je Madina an yi cinikin littafai, mai littafai an biya shi ba, mai littafai ce ba biya shi ba. Muridan Shehu za su riga ce kun a gaban ma'aiki biki, duk wanda ke Madina mutunta shi ake. Kun Shehu ya sake biyan wani kuɗin, ya ɗauko wasu kuɗin ba ku ne ba shi,
don ka ce maka sha'ani na aiki ne ka iya kokari ka mutunta shi, ya kokarin ka za ka yi ka mutunta shi. Ko da zo wajen maulidi wannan ko na dare ko na rana ya kamata a ce ka yi wanka ka yi kwalliya ka yi wankan ka saboda za ka je maulidi. Juma'a ma ake mata kwalliya, idi ma ake kwalliya, balle maulidi. Kuma kai alolan ka zo wajen a ce kana da alola, wannan ya fi girmamawa. Don wanda yake da hasken alola a wajen son da zai nashe shi ya fi mutumin da bayi da alola. Wanda bayi da alola idan aka baza soyayyan wallahi mai alola sai ya fi saurin cafke, don na ɗin shi ya fi yawa, zai cafke da yawa. Kai ko ga wannan kute wannan kubuce ka kama ka sa a cikin boro ka tsana ka za a mu. Sai mu dinga zuwa da alola, wannan shine girmama shugaba. Da ba yi mun yi maulidi akan matsayin girmama annabi bane, amma wannan shine abin da ya wajaba mu dinga yi. Allah taimake mu, Allah ya kara mana san manzon Allah yadda muka bayyana anan nashi ne, Allah sa har abada haka muke. Da muke a bayyana nashi ne, Allah sa har abada haka muke. Sai dai gaba Allah ya kara mana ci gaba a cikin madarar manzon Allah. Allah karka dubi saban da muke maka, Allah karka duba, kuma bai duba, wala bai duba. Ai da yana duba da tuni ya raba mu da ma'aikin, amma bai duba saboda ma'aiki. Akwai wani sahabi a Madina ya sha giya aka matuka na haddi bulala 100. Ranar sai aka sake ganin shi ya sha giya aka kama shi aka mar bulala 80 na haddi. Ranar sai aka sake ganin shi maye cikin giya aka kamo shi. Sahabbai suke ce amma wane kata da kalla da kai, amma ka duka har sau biyu, wani nauka sake kai wani irin mutum ne, tir da kai mage ce kai kuma zage shi. Kai ku taimaki shaidan akan shi, don ko na san yana son Allah da annabi. A gama ke nake nuna masu su dubi mutuncin son shi Allah da annabi, su bar ganin saban shi, su aje wancan ɓarayi su dubi wannan ɓarayin ya fi girma. Yace na san Allah da annabi. Ka gani? Kaga ashe Allah na duba mu, alhamdulillah muna godiya la in shakartum la zidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda muna godiya wa Allah da ya sa mu cikin masoyi annabi. Muna godiya wa Allah da Allah ka ƙara mana ganin girman ma'aiki. Allah ya ƙara mana soyayyar shi. Allah ya tsare mu saba mashi. Allah ya sa mu zo masu biyayya gare shi. Allah ya samu daga cikin masu siffantuwa da ɗabi'o'i shi. Wata ɗabi'ar manzon Allah ya zama nan muna siffantuwa gwargwado wa mudda sifati min sifati ka sarmadan. Shehu Ibrahim ke cewa a daɗi siffata daga siffofinka. Siffan annabi haƙuri Shehu Ibrahim ya samu. Siffan annabi kyauta Shehu Ibrahim ya samu. Siffan annabi haƙuri a yi takawa Shehu Ibrahim ya samu. Siffan annabi siffan manzon Allah girmama mai mutunci Shehu Ibrahim ya samu. Kuma duk ya samu din. Kuma muna bukata, muna godo, muna rike kafa, muna tawassuli da darajar wannan shugaba. Allah ka samu cikin masu biyayya wa manzon Allah. Allah tsare mu saba mashi. Duk wani abu da aka ce annabi mu yayi, Allah sa mu ji saukin yin abun. Allah sa mu ji saukin yin abun. Allah sa tunanin mai tafi cikin annabi. Allah sa mu farki mai zama cikin annabi. Allah sa mu farki mai zama cikin annabi. Tunanin mai zama cikin annabi. Kishin mu ya zama a cikin annabi muke kishi. Gaban mu yi gaba dan annabi. Mu kiyayya dan annabi. Mu yarda dan annabi. Mu kiyayya dan annabi. Mu biyayya dan annabi. Mu je Madina dan annabi. Mu so shehannai dan annabi. Mu so sahabbai dan annabi. Mu so annabawa dan annabi. Mu so ahlul bait dan annabi. Mu so malamai dan annabi. Mu so al'umma musulmai dan annabi. Mu so alqur'ani dan annabi. Mu so Allah dan annabi. Duk wannan soyayyen kai ba dan annabi wallahi ko Allah ka so ba dan annabi Allah bai so, ko qur'ani ka so ba dan annabi Allah bai son soyayya. Duk inda ka girma qur'ani wallahi in babu annabi mutum dan mutum. Wa kai yan ta tsina girma qur'ani babu, amma to ya suke mutane ne, amma suke da kin annabi. Yan yi zala komai qur'ani zai cece su, suke da kin annabi.
saka dole Qur'anin ma sai ka so shi Allah maka kana ganin girman ma'aiki har yasa kake ganin girman littafin shi kana ganin girman ma'aiki yasa kake ganin girman mahalicin shi ba mu kai mu san Allah ba wanda kai sani sun sani ba mu kai ba mu kan mun sani to muna nan muna zauren ma'aiki muna rumfan ma'aiki muna gaban ma'aiki a bar mu a nan a bar mu a nan a bar mu a nan mun yadda Allah ya rasa wannan Allah wa kafani dahin balla ubali mangalani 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 wa kafani dahin balla سارما وصل القواني وتزل ذكر الأغاني وكفاني يا حب الله بالي وكلامي وارمي بالبيد الحساني وظلمات مدينهني وكفاني يا حب الله بالي وكلامي والملاهي